kaga nan wannan ɗakin gaza da na mutane wancan wanda yake tsaye na asal ne nan bayan shi na sa'adi ne yara haɗa maka ba na gan shi tsaf sun yi hagira wallahi kaga babu komi wani ruwan daga yana ya fito daga nan ya haba nan ya hayo daga nan ya hayo ta nan ta haka kuma ya fito wani daga nan daga arewa ne ya ce kuma da wanda kuma yi can yake so yau baka sani ba dan ka san masiya sai da giwa je cika dogara mu na gujan ya wuce إنه ترى نبي shine a ruwa ba wannan na raba ne na gaba ne malamin ne zan wancan na gaba na Allah na ce kamar an sako ba gidan malami ka alahi wa wasu yanzu ba ka yi kiran ba haka ne shine kana gani kawai ya aiko ko yin mu kawai ga wani ke tun shi gida da mutane Allah zai bai daga nan dungu kai isuwa ya ji nan daga gida ya bu mamu da ke ana wajen gidan da nake ciki shi kaɗai ya rage shi ne wanda bai komi wannan masallaci ne da ka ganin da ya abu da ka fi tofa ha ita kan shi ce a masallaci ne nan wannan masallaci ne wancan yaran gida a ɗaba gani wanda ya tajarkin wancan tsaye da wannan gidan cokali ina ne ba ta tabara na shi kai suna sama nan gidan cokali nan ko ke ruwa halin da akwai tawa ce yanzu gidan na babu da akwai da wancan ɗakin naka ne ko ina wancan ɗaya wancan bana bane na makwauci na ne gwadala ce kawai ta rage ni kaga ɗakin da nake fi wancan mai kallon arewa wacce kwana da za ku sha kuna ba kuna kulgida ba mai wuri a wancan a nan da ga malami ne can a shi ne ma ke zama wallahi kawai da muke gani a bidiyo mun kiraya amma abin Allah zai tsayar haka abin da ba ta bai an san ruwa ya shigo amma ba irin wannan ba haka kai tsaye ba a shirya ba sanda da ruwan zai shigo in ka kula ai kaman ana ganin shi ne ana ganin shi ne ana ya wuce ba wallahi a wai amina ta kowa anan take tana gida ko a can gidan kyara take ko yau nan gidan nan ne gidan barakar ai ko yi ba haka gani wani ji kom ka kurban na sani yau wancan wani can alidu can ne ake ka a kan ya to abba ka zo noma ka ta fito shi bukar wayo gidan malam dan cibi gaba ɗaya ba ka gani wallahi babu komai Allah da ya mai da guru a makera
da abin kai haishe Allah yau kai mutum yana famar abin da za a ci ma ga damana ta zo ga abin wannan gobe sai a hankali kuma halo in kasar ta bushe fa aiki ne ba halo in maral aiki ce yi mana Yusuf kaga Ibrahim Kintan ka Yusuf ya na kan ko cewa yaji in kasar ta bushe ko na fara ranar ka san menene ba su duba bane babu mu da na zama da nan jaki ne barka malamin yawa ko kuma da jagota na karan lawala wannan da ake wannan ba na karan lawala ba da ake cewa wannan hanyar dogon markete da hanyar dogon wannan ya fi gida 100 abu da ana nan ta jira na karan lawala amma ne a lokacin lawa ma adan yazo haka zai komo kada yazo a shi ai tana yake fitowa da wanda mun da wanda mun yake zuwa shi na karan hamma bai zuwa nan dole in ya kiwo ba ta wajen karas isa kuma zai zo kewayo shi ai na kara lawal hama baya bin wancan fage haka yake yawa kewayo ake ta wajen karas isa kuna dawa wajen tafkin tausa kenan wanne garin mama wannan garin mama a'a ba nan bane to hujja sai an gaya ma ka ga na wajen mu wanda kake da nasara idi ina ne shi da ke biyo ke zuwa garin zo ya mama kwana to in ka je zaka je amma shi wancan ina wanda yake in ka je a gwada mun ta ina ne